wajibi ne, alama ce ta imani in an taɓa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka nuna kana son annabi. Kuma duk yanda zaka iya bada gudunmawa da taimako ka bayar dan ladabtar da wanda ya zagi annabi ko ya ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kuma wannan yakin wallahi muna shaidawa duniya ba wanda ya isa ya faɗa da annabi wallahi ya kai labari. Kuma duk wanda ya zagi annabi ko ya ci mutuncin annabi to ya shaurari masifar da za ta tinkare shi. Ba a taba saba zagin annabi aka kai labari ba, ba a taba cin mutuncin manzon Allah aka kai labari ba. Duniya gaba ɗaya ta shaida da falalarsa da matsayinsa da darajarsa. Kuma a duniyance wannan cin mutuncin yancin ɗan adam ne. Shi manzon Allah, is he not a human being? Shi ba ɗan adam bane ba? Ina a human rights? Where are you? Kuna ina? In an taba mutum ɗaya a duniya ai kuna kwakwazo ku ce kaza ku ce kaza. Me yasa ba ku yi magana ba? Me yasa ba ku ba da kariya gare shi ba? Kuma wannan cin mutuncin ka'ida ne ta duniya, ta freedom of religion. Mutum yana da yancin yin addini. Ba akwai masu bautar itace ba, ba akwai masu bautar dutse ba, ba akwai masu bautar wuta ba, ba akwai masu bautar devil ba, shaidan ba. Suna da yanci. To dan me za a zo ana taba mana abin da muka yarda da shi muka amintu da shi?